Wannan shiri da za ku kalla an ba shi matakin PG, wato yara su kalla. Mun gode. Music superstar. Be sure follow me, guys. Zafi na ke ce, ke kika sani na zauce, in na rasa kiki gane. Yo, zafi na ke ce, kin sanya ni na zauce, in na rasa ki ashe wayo. Yarinya ta gari, ita ne marari, alkawari ni da ke, ba za na cika ba. Inda kun ganta ta yi kala na aje bota, ta gaban asaka a gaban mota, muka gane ashe ba mota kuma ba keke. Na ga yar hajiya ta danno ina binta, wayo